Allah sarki gwanin kyauta gwanin rahama, idan ka so sai isarka ta kewaye mu da ni'ima. A cikin hakan ka ba mu manzon tsira duniya da kiyama, ka kuma sa muka kasance masu imani a cikin al'umma. A cikin ikon buwayar ka muka rayu har muka girma, mun rayu a cikin addinin da ya zo mana da shirya da salama. Da izinin yardarka ne kaɗai ruwa ke iya zubo mana daga sama. Mun yarda sannan mun yi imani da Allah kai ne gwani hikima. Komai kai a gare mu daidai ne, ya Allah ka sa mu kasance a cikin masu azama. Ya Allah muna roƙonka da ka kare mu da aikata aiki irin na masu ladama.